Assalamu alaikum, a yau dai za mu yi bayani ne akan yadda za a yi sharing course link daga Sela website. Da farko dai idan kika yi login za ki shiga wurin search bar ɗinki ki rubuta sunan course ɗin da kike son sharing ko ki promoting. Idan kika rubuta sunan shi sai ki danna search ɗin nan, sai ki shiga course ɗin. Idan kika shiga za ki danna wannan view details ɗin, ga link nan wanda za ki copy. Idan kika yi copy sai ki shiga a fresh page wanda za ki pasting ki abin nan ki biyun me course ɗin ya ƙunsa, me amfanin shi da sauransu da kuma kuɗin shi. Dole can ma zai nuna miki kuɗin shi. Idan kika yi copy kika fahimci komai saboda ki sai da za ki ma student ɗinki bayani ko duk wani mai saye, sai ki dawo ki copy wannan inda aka sanya affiliate link, sai ki tura wanda ke son saye ya amfani da wannan link ɗin domin yin register. Okay, bye.